da za mu iya ƙara fitowa da shi ko da ka ce ainihin wato cells din ya gurbata ya zama hemoglobin SS ko kuma SC ko CC da sauransu to ka kan ɗauki mai ciwon kamai da shi cikin wato mahul izam aka ce mahul izam shine ɓargo na cikin ƙashi bature ya ce bone marrow wannan ɓargon na cikin ƙashi shine ya fi tauyaya in ya samu naƙasu a ƙasashen turai har zuƙe ɓargon suke yi canjawa mai wannan ciwon saboda shi ɓargo duk inda kaga jini wato ko in ce ƙwayoyin halittar jini ko in ce cell na cikin jini in aka ce cell su ne halittun ginuwar gangar jikin ɗan adam na cikin jini shine tubalin ginin halittar ginuwar ɗan adam na cikin jini to ɓargo ne yake samar da su duk abin da za ka ci ko me za ka ci ya tafi cikin hantarka a narka shi don a mai da shi jini to idan ɓargo bai bayar da sinadaransa ba wannan jinin bai zama jini ba shine fararen tubalan jini da jajayen tubalan jini wato red blood cells and white blood cells. Na likita mu koma kan maganan ɓargo da bayanan da kake akan ɓargo shi yake tauyaya sai dinga samar da wato cell gurɓatacce don shi ɓargo shi ike ɗauke da ƙashi gaba ɗaya shi ike iya ciyar da ƙashi ya shayar da ƙashi sinadaran da ike rayuwa da su da zarar ɓargo ya gaza ɗaukan nauyin ciyar da ƙashi to ƙashi ba zai iya ɗaukar shimfiɗar tsokan nama ba su ne moses to da zarar an samu rashin inganci na salar tsokan nama za ka ga mai sikila yana ramewa yana motsewa shine ciwon gaɓoɓi shine ainihin wato akwai abin da ake kira alhumar rasiya wato zazzabi na ainihin rheumatic fever tsananin zazzabi a cikin mai zafi idan abin ya yi karfi za a dinga samun matsala na asida ina nufin headache ciwon kai sannan kuma akwai abin da ake kira ta'ab wato rashin karfi mutum ya ji kamar an masa duka izama a cikin kasala izama a cikin nauyi duk saboda tabuwar wannan bargon sannan idan abin ya yi karfi sai a samu alharara fil jisim hararatul jismiya wato ana iya samun ko da yaushe jikinsu a cikin zafi suna cikin samun wannan matsalar sannan akwai alamul mafsal aka ce alamul mafsal shine joint pain duk gaɓoɓinsu zai zama ciwo suke saboda shi ɓargo ya kasa ba wa ƙashi da sauran wato ainihin gangar jikin ɗan adam internally or externally wato gaɓoɓi na waje da ciki ya kasa ba su gudunmawar da za su iya wato ba wa shi gangar jikin taimako sannan kuma za a iya samun wasu bushewar fata sannan ana iya samun rashin bacci ga wasu a ce su zo bacci su rasa kai ana iya samun ɗaukewar gani wani lokacin kai ana iya samun ɗaukewar ji ga masu tsananin ciwon sikila wato ciwo ne wanda babu wanda ya san irin ciwon sai wanda ciwon yake cikin jikinsa sai dai in ka karanta ka dinga cewa za su ji kaza za su ji kaza za su ji kaza za su ji kaza mutum ta haka tuba kenan abin da suke bukata sai ainihin wato neman ɗauki da kuma wacce ta ce a yi musu addu'a ci gaba da yi musu addu'a amma ina tabbatar wa al'umma a nemar wa masu sikila mafita don samun sassauci a rayuwarsu akwai gudunmawa da za mu ɗora mutane a kai insha Allah. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.